Ga wannan shi mana. Ina saka. Baby, how much? An tashin ganki ba. Hey! Tashin an ganki. Kai wannan yaran ɗan ƙarami da kai? Ni za ka ce wa Muhammad? Waye yaro? Ki dube ni ki ce min yaro? Ai ba nan take ba, yarinya. Yaro ne abokin tafiya. Haka ne. Gidan bariki ba dole sai ka samu dan bariki. Haka ne. Oh my ladies. Oh my ladies. Kai. Zo. Zo. Menene? Alfa. Kai, me kake zuwa gidan nan? Ba fa na so iyayenka su aiko min da bakan magana in maka durin kwana rantsi da Allah. Kaga dai muna da meyo mana ce. Mun sami mai kawo mana ruwa. Kar ka ƙara shigowa gidan nan. Saboda hukumar kare haƙƙin yara aiko mana da cewar sammaci muna neman ɓata yaran unguwa. Kuma wannan ɗaki da kake hari barin gaya maka idan ka hura ƙarƙashinta gwaggwaranta sai ya tashi sama. Ka fahimci Hausa ko? Ina ji. Kar ka ƙara shigowa gidan nan na gaya maka. Kama hanya ka tafi. Ajiya. Tafi gida kai fitsari ka je ka kwanta. Kin gani nan dubi ido na. It's not small boy. Allah ba yaro bane ne. Alquran ba yaro bane. Dan ni nan da ka diga sai na hau jirgi na tafi Lagos. Ni ne tafa, ni ne mabushi, ni ne yawuri plat. Kin san yawuri plat? To irin ku kenan. Yawuri plat. Na je nan Emiya yaya. Na je mabushi. Na je Memujiya. Na je Abedi. Na je lamba 10. Na je lamba 8. Na je lamba 5. Yanzu lamba 1 nake so in je. To tana ciki lamba 1. A ta na gama lamba 2 lamba 1 na zo nema. Ne mota a waya. Me yawan ce ma lamba 1? Ah, wai ba lamba 1 ba. Itimi suna nufin na fi so irin kin gane na fi son funkaso. Ina funkaso. Kin san funkaso? San funkaso. To ma'ana ina son funkaso babban girki. Wannan ai sai a gidan sarki. Funkaso wanda ake cin shi da miyar taushi. Sai a gidan sarki. Ba ina nufin irin ku yan big mama yan chip chip. Karki dawo sai kin mutu wanka shi. Yau kowane yaro shida. Shida sun ta. Eh. Maza.